Baba, wai kai mutum ne ko dabba ne? An ce ka kama dan daba Fadmana Bam. Shine kawai zaka je ka kama ɗansa. Yalla bai ya gudu ne. To na je wucewa ta wajen makaranta, shine na ga yaron kawai shine na kwamushe shi. Sha. Yanzu karamin yaron dan aji biyu shine zaka kwamushe? Yaro dan aji biyu, sha. Mara amfani. Mama, yaya? Wani yayin dan Allah. Abincin mutum uku bai ke cinyewa shi kadai, amma sam kansa ba kwakwalwa. Wannan baya da wani amfani. Gwara mai mutu kawai. Ke ma amman da kike rasa wanda zaki soyayya da shi sai wannan wawan. Wannan shashashan hamagwa mara amfani da bai san komai ba, wanda ba abin da sani sai ne ba san mutum huta kawai. kada fa je mutun da gaske fa. Kai bajaman banza. Ni dan adam ne ai shi yasa nake kwarbewa. Amma da ke kai shedan ne jini na kake sha ai. Kowace rana soya ne kake ka cinye. Kana ji? Wata rana sai Allah ya dora ni akan ka. Sai na banka da kana su burbade ka. Wannan ne burina. Muradina, bukatata, alwashi na. Kawu, wannan alwashin mu ne za mu tabbatar da shi. Ku mu je. Kai mu je. Kawo me kai haka? Ba na shi sai an gama hidiman biki ba za a kawo wannan? Me yasa ka kawo? Kana ji abin Me zai ji da Allah? In aka samu matsala fa. Kai, me yake faruwa ne da zakar dare haka iye? Wannan fitilan jinna me iye? Duk mai wannan kujera fa. Dan Allah kada ka daga muryarka. Ba kujera bace ba fa wannan, injin mafarki ne. Na dai sai injin wanki da na markade. Me kuma injin mafarki? Ka gane abin da wannan injin yake yi? Idan kai amfani da shi mafarkinka ne zaka ga ya dawo kamar da gaske kake rayuwarka. Yanzu dai ka fahimci bayani na ko ba haka ba? A rayuwa kowa baya rasa magauci. Mutum ya ta'addaba rayuwarka, amma ba za ka iya yi masa komai ba. Hantararsa na karuwa, takuran mu tana karuwa. A dalilin haka wannan tashin hankalin sai ya girma mai taba mana zuciya. Hakan yana haifar da jijjiga a jiki, zuciya ta toshe, kwakwalwa ta kafe, daga nan sai zuciya ta buga. Bayan nan fa ka zama shekaggen gona gawar ka an zuba da tokar banza. Kwarai ma kuwa. Saboda karuwar mutuwa da aka samu ne shine America suka kirkiro wannan injin mafarkin. Domin talata wannan inji ma har fim ma aka shirya a kansa. Fim din ma kamar an fassara shi da Hausa. Babi. Kwarai ko shine wannan. Su kuma yan China da suka gani shine suka kera wannan. Labari da suka dinga ji akan wani shahararren aure da za a daura shine suka bamu wannan injin domin amfani da shi wajen kuntata waɗanda suka cutar da mu a rayuwar gaskiya. Domin yin hakan zai bamu kwanciyar hankali, jikin mu ya lafiya, sannan rayuwar mu ta inganta. To ya kaji? Kai dan wa wannan abu yayi fa. Idan ba za ka da ba, me zai hana ba da dama na dana? To kai amfanin me zai ma? Ha ba kamar bako jin yadda ake gargaza ta saboda zakin fa da nake sha wajen wannan mata ta har kokolo ta kafe. Kai gaskiya lamarin ka mai ban tausayi ne. Saboda haka dan Allah ne mako anta yana cikin tawaga. Dan Allah. Yalla bai. Amma fa akwai wani sharadi. To me sharadin? A duniyar mafarkin fa kowa da ka sani a rayuwar gaske zaka ganshi, amma fa kada ka gaya musu a duniyar mafarki kake. Na faɗa ba. Zaka zama shi kake a mafarkin. Saboda haka da abin da zaka faɗa sai dai ka faɗa wa ƴan tawaga. Mu ya mu kenan. Sannan kuma yana da muhimmanci ka sani cewa mintuna 10 a cikin mafarkin daidai yake da kwana 10 a rayuwar gaske. To idan zan dawo duniyar gaske fa. Rufe idanunka kawai zaka yi sai ka ce Le. shikenan zaka farka. Yanzu na gane komai da ya kamata. Dan Allah ya sauya yan tani zuwa mafarkin. Tabbas zaka tumbaza ka zama babban jarumi. Fatan alheri a sauka lafiya. Ka rufe idanunka, ka sa tunaninka a wajen, ka sa hankalinka, ka nutsu.